abunda zan faɗa sai ki faɗa, kin ji ko? Ki ce ashhadu ashhadu Allah ilaha Allah ilaha Allah ilaha Allah ilaha illallah illallah wa ashhadu wa ashhadu anna muhammadan anna muhammadan rasulullah. rasulullah. So fasara abun da yake fara shine kin shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma kin shaida annabi Muhammad manzon sa ne. So tunda dama sunan da yake da shi a Christianity doshi mako, to yanzu sai zaki ƙara tabbatar da wa ashhadu, faɗa mu ji. ashhadu anna isa nabiyillah, kuma na shaida annabi isa abun nan manzon Allah ne. Faɗa mu ji, kin shaida annabi isa manzon Allah ne. So wannan annabi isa, to wannan kalaman da yake faɗa shine ya tabbatar da cewa yanzu kin bar Christianity ko kin dawo musulunci. Kuma dama Aisha kike so a ringa kiran ki da shi ko? To insha Allah daga yau sunan doshi ma ya tafi, za a ringa kiran ki Aisha. Allahu Akbar. Kin gane?